Kudama shi ne yake tunda muka tuwo akwamacin ma na yakin na cin zabe na hukumar zabe na cin zabe a jam'iyyar da muka tuwo da tsarin gurbin da ake mai girma gwamna shi ne shugaba Rabi Suleiman Bucci shi ne mataimaki mu ne yan kwamitin dukkan labarai da kika ai duk cin zaben da kika ai mu ne muke masa jogin da yake cin zaben ga Rabi Suleiman Bucci ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje ga dan sarki jikan sarki ga kuma gwamna magana fili abin ne ba ko a canza masallaci ya wa sar ya ce baya gaskiya ne kaga ita ma an gama ita dama shi ne fili duk abin da kaga an yi a zaben nan da lalatar da shakiyancin da aka ke ta yi an ce ya lalatiya na sarki Bata zara idanu da hayaniya da ban kaura da ɗaya ba a fiye da iya ba a fiye da iya a siyasa. Wani yake komai an yi masa, an ma gama an coka an komai an yanka sa a ce yanki cin wani na ne mai cin. Mai mutunci ne daraja na daga shi kasa da filmi ai ba mu bari amma da dokon mutun ya yaya ne yana dokon shi ne ina ga yana mata ga cewa shi ne dan takara kuma zai da baba gabi ina son wannan ƙarya kake ka san wannan shi ne kake so yake a samu gwamnatin a rinda kashe mu raba ya dauka karo kayan ka kansa ne ya dauka karo kayan mu dubi ne ya dauka karo kayan kanka sani a karo kayan mu ya ne kuma za mu dauki Alhaji Rabi Suleiman Bucci mu tafi da shi wajen yaƙi dama a wani yaƙi ne idan mun gude sai mun ka ga mun gona mun ka sa mun ne a ci ba ka ne mun gona a madadin jami'ar ABC ta jihar Kano ina wa annan yan gwada mu bara ba da zuwa kuma na tabbatar muku za ku ji ba za ku da na sani shugowa da bin wannan jagora na mu Allah sai dauke ku yadda ya dauke da uwa daya uba daya kuma ina ma tun da na gani mutane da na gani matasan a gaban mu
na san maganar siyasa a Kano dai, a Kano. To ba san da wanda za a yi ba. Maganar siyasa mai girma gwamna a jihar Kano a gaba. Wa'annan dama su ne Kwankwasiya, wa'annan dama su ne PDP, wa'annan dama su ne muke rigima da su a mazaɓin mu a wajen zaɓe mai girma gwamna. Ina tabbatar maka yanzu an zo zaɓe za mu kama ƙuri'a 100% Allah ya so haka. Godiya da kasira.